Matashi, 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 matashi. Yawwa, yau zo mu sa gasar waƙar Hamisu Breaker ta Amanata, wacce a yanzu haka ake yayi a tsakanin matan Kannywood da kuma matan TikTok. A yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa matan TikTok sun fi matan Kannywood iya hawa waƙa. To a yanzu haka bara mu tantance mu tsefe mu ga cewa su wane ne suka fi iyawa. A yanzu haka a matan Kannywood za mu sa Momee Gombe, za mu sa Rakiya Musa, sai kuma mu sa Khadija mai numfashi. A matan TikTok kuma za mu tsinto waɗanda muke ganin cewa su ma sun fi iyawa domin mu tantance mu tsefe mu ga su wane ne suka fi iyawa. A yanzu haka bara mu fara da matan Kannywood. A yanzu haka za mu fara da Momee Gombe. Momee Gombe muna so ki tsaya ki zage dantse domin ki mana waƙan nan domin ki samu maki mai yawa, domin ki ja muku maki mai yawa ku matan Kannywood. A yanzu haka da ki za mu fara, da haka bismillah. Kullum ina da faɗa miki sai ke, ƙaunar ki ce ke yi mini tsinke, ta tattara ni ta sana a shinge, sai da ta sana a shinge. Kai Momee Gombe, gaskiya wannan waƙar taki ta yi matuƙar kyau sosai. Yanzu na haka bara mu kuma go Rakiya Musa. Rakiya Musa, kin ga yadda Momee Gombe ta tsaya ta zage dantse, ita ma ta yi mana wannan waƙa, ta gani ta faɗa ba don komai ba illa ta kankaro wa matan Kannywood mutuncinsu, kuma ta kankaro muku maki domin ku fi matan TikTok iyawa. Ke ma a yanzu haka muna so ki tsaya ki mana rawa da kuma waƙa ta gani ta faɗa domin ke ma ki ƙara jawo muku maki mai yawa. Da haka ke ma bismillah. Mai kishi dan na san mai zamba kina aure, sanki yana ta gina ɗaki. Kai Rakiya Musa, gaskiya wannan waƙar taki ta yi matuƙar kyau sosai. Ke ma a yanzu haka kin yi ƙoƙari ba don komai ba illa ke ma ki kankarowa matan Kannywood mutuncinsu da kuma maki domin ku ci wannan gasa. A yanzu haka bara mu koma gun Khadija mai numfashi. Khadija mai numfashi ke ce ta ƙarshe kuma ke ce za ki ƙara jawo maki mai yawa domin ku ci wannan gasa. Da haka ki tsaya ki mana waƙa mai kyau kuma ki hau waƙan nan ta kyau sosai domin ku samu maki mai yawa ku fi matan TikTok maki. Da haka ke ma bismillah. Mai kishi dan na san mai zamba kina aure, sanki yana ta gina ɗaki. Kai Khadija mai numfashi, gaskiya wannan rawar taki da kuma waƙar gaskiya ta yi matuƙar hawa sosai. Da haka a yanzu haka matan Kannywood na ba su maki 90 domin sun hau waƙa 100%, haka zalika sun yi abin da ya dace. Yanzu haka bara mu koma gun matan TikTok. A matan TikTok bara mu fara da mace wacce a yanzu haka take tashi. Da haka a yanzu haka da ki za mu fara jarumar TikTok. Ke ma ki tsaya ki zage dantse domin ki kankaro kanku mutunci, domin ki ga cewa kin jawo wa matan TikTok maki da yawa. Da haka ke ma bismillah. Mai kishi dan na san mai zamba kina aure, sanki yana ta gina ɗaki. Kai, gaskiya wannan waƙar ta yi daɗi, haka zalika kuma rawar da kika yi da kuma hawa mining ɗin da kika yi ya yi matuƙar kyau sosai. Da haka bara mu koma gun wata macen ta TikTok. Ke ma a yanzu haka muna so ki tsaya ki zage dantse domin ki mana wannan rawa ta Amanata, kuma ki hau muryar ta hau sosai domin ke ma ku ƙara samun maki mai yawa ki kankaro matan TikTok mutunci. Da haka ke ma bismillah. Mai kishi dan na san mai zamba kina aure. Gaskiya wannan waƙar ta yi matuƙar daɗi sosai, haka zalika kuma rawar cikin da kika yi da kuma yadda kika hau waƙar ta yi matuƙar daɗi sosai. Yanzu haka bara mu koma gun wata daga cikin jarumar TikTok ɗin domin mu ga cewa kuma kun samu maki mai yawa. Da haka ke ma ki tsaya ki tantance, ki tsefe domin ki mana mining mai kyau, sannan kuma ki mana rawa mai kyau domin ki samu maki mai yawa. Da haka ke ma bismillah. Mai kishi dan na san mai zamba kina aure. Kai, gaskiya ke ma kin yi matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa kin kankaro wa matan TikTok mutunci a cikin wannan waƙar. Amma a yanzu haka matan TikTok na ba su maki 80 domin matan Kannywood sun fi su iya hawa waƙa. A yanzu haka matan Kannywood su ne suka fi matan TikTok iya hawa waƙa a cikin challenge ɗin da ake a kafofin sada zumunta. A yanzu haka sai ku tafa wa matan Kannywood domin su ne suka ci wannan gasar da muka sa ta sabuwar waƙar Hamisu Breaker ta Amanata. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun zafafan interview comedy da zarar mun dora. Mun gode.